Barka da zuwa tashar tsakar. Adara ta yi girgiza. Kai masu gudu sun gudu yau maganar bara baki. Kasarkin da ya yi ce gobe ta zo a kan gaba. Adara ta yi girgiza. Kai masu gudu sun gudu yau maganar. Adara ta yi girgiza. Masu gudu sun gudu yau maganar bara baki. Adara ta yi girgiza. Kai masu gudu sun gudu yau maganar bara baki. Kasar da ya yi ce gobe ta zo a kan gaba. Kushi za mu taba bare ta riski gaba. Dole ne mu yi shagwaba. Allah na mu annabi na mu marhaba mu garge. Ya Allah bi mu kai wannan wanda wayidu. Kada ni sai da yin karshe wa abadu. Na yi gudu kuma sa maza gudu. Cikin yaban masoyin da ta sayo ake. Kai ko maulidi ma ba tijjaniyanci ba ne, ya kamata ku sani, kar ana cakudawa. Ballantana wani zindiki fasiki boka ko matsafi dan kawai yana rike talbi ko yana zuwa gurin maulidi ya je duk iskancin da ya sai a danganta ma ɗariƙa a ce ai ɗariƙa ce. Wannan rashin adalci ne, rashin adalci ne wannan, rashin adalci ne wannan. Komai a bashi a muhallinsa. Dan mutum ya danganta kansa da ɗariƙa to ba da a hukunta ɗariƙa da aikinsa ba. Kamar yadda idan mutum ya ce shi musulmi ne ba za a hukunta musulunci da aikinsa ba. Amma mu ma 'yan ɗariƙa mu zamanto ambasadojin da muke isar da alkhairi ba isar da sharri ba. Kuma duk jayayya da rigima wallahi duk mai neman Allah, mai neman ya sadu da Allah baya da wannan lokacin.
bayi da wannan lokacin. Kar ka zagi kowa, kar ka baci kowa, in an zage ka yi haƙuri, kar ka rama, kar ka mayar. In ba makawa sai da ka yi magana to ka faɗi magana mai kyau, ka faɗi nasa da ba. A wani maulidin rawa ne da kiɗa, a wani maulidin za ka ga da rungumar 'yan mata da sa ƙananan kaya ko da askin banza. Kalmomin ma da ake faɗa daban-daban ne, amma yanzu in an je aikin hajji da sarki da talaka da gwamna da kowa riga ɗaya za a sa, kuma kowa abin da zai faɗa ɗaya ne, labbaik Allahumma labbaik. In sallah ake da sarki da gwamna da talaka da kowa a sahu, kuma in an ce Allahu akbar kowa ita zai faɗa, sami Allahu liman hamidahu kowa ita zai faɗa. Amma a ɗariƙa ɗaya baki baya haɗuwa a maulidi. Waɗansu suna kewaye, wasu ba sa yi, wasu suna rawa, wasu ba sa yi, ko ba haka ba? Wasu su kwana suna ishiriniya, wasu su kwana suna disco, wasu su yi a zaune, wasu su yi a tsaye, kuma ba wanda ya isa ya ce kai naka ba daidai bane, sai ce to kai ma nakan ina yake, shikenan. Ba wanda ya isa yi wa kowa musu. To haka zaka ga zikirarrukan juma'a, wasu suna yi da rawa, hadda coach a tsakiya yana daga sanda, amma fa da yaren zamani, ko da ba haka ake kira zama. To me coach ba shine dai shugaba mai bada? Ai a sallah ne ake liman, amma in ba a sallah ba a ko ina kana bada umarni ana bi, ai coach ne. Allah ya kiyaye. Wallahi duk abin takaicin shine da sunan addini kuma wallahi Allah ba zai karba ba, wallahi ko shakka ba ma yi. Saboda in kariye cewa wai Allah zai karba, to ai ka karyata annabi. Shi yace man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. To kana tsammanin Allah zai karyata annabi saboda yawan mutanen garin ku suna yi? Shi Allah ka dauka ana cika masa ido ne? Ai da su shehuwa na ma, kowaye ma ai shehun ya sha gaban kowa, tunda yace ba za a karba ba, magana ta kare. Alfazazi yace sa'adatuna mashrudatun fittiba'ihi, arzikin mu gaba daya Allah ya kulle shi, yace sai mun bi shi. Wa in tuti'uhu tatan. Amma da yawan mutane suna shayin su faɗi wannan, ai da shehuwa na ma a ciki, ai kuma fa duk mutanen gari iyo ko ma waye. Ba ruwan Allah, duk mutanen zamanin annabi Nuhu suka yi masa tawaye kuma Allah ya kifar da su. Annabi Nuhu da shi da mutum 7 kadai suka tsira a duniya, yawan sauran bai cika wa Allah ido bai kifar da su. Wa ma amana ma'ahu illa qalil. Shi Allah ko kai kadai ne akan gaskiya to kai ne jama'a a wajensa, amma wancan taron yuyu ne ba ruwansa da su. Shi yasa Ibrahim shi kadai ya imani, shi kadai Allah ya ce umma, inna Ibrahima kana ummatan. Ibrahim al'umma ne, tare da shi kadai ne, saboda shi Allah ba yawan bane, hujjacce. Amma wani wai cikin hujjojin maulidi, kai yana daga cikin hujjojin maulidin bana fa an fito da yawa, da haka tunda an fito da yawa ya halatta. Saboda baka san waye Allah ba inda Allah yawa ya taba cika masa ido. In ka san Qur'ani, Allah bai taba faɗan yawa ya yabe ta ba. Abin da yake nuna mana kullun yawa ba daidai bane, yawa barna ce, yawa hayaniya ce, yawa taron yuyuyu ne. Aktharuhum la yaqilun, aktharuhum lil haqqi karihun, wa in tudi akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Mafi yawan su ba su da hankali, mafi yawan su ba su da tunani, mafi yawancin su ba sa son gaskiya. In ka bi da yawan su batar da kai za su yi. To yanzu dan Allah wannan yawan har kana shakka akan ba yawan bata bane? Yawa ne na bata wallahi. Wallahi yawa ne na bata. Ba kuma muna faɗa bane dan mu cusa maka haushi, dan mu sauke nauyin da Allah ya dora mana, ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Amma wani rudarsa ake da ai ana da yawa, ana da yawa, ana da yawa. A'a. Gaskiya ba yawa ne yake nuna ta ba. Yo in yawa ne gaskiya, shedan yafi kowa mabiya a duniya. In yawa ne in kuna tutiya da yawa, gaya min shehun da ya kai Ronaldo mai yawan mabiya. Gaya min shehun da ya kai Messi yawan mabiya, yawan supporter. Babu, ko ba haka? To mu a tsorata mu da yawa.
ga wani arni can ko sallah baya yi ya bi ka yawan mabiya. Da haka ka san me kake faɗa. In wai a sunna ake nuna ku ba ku da yawa. Ko fir'auna da zai yaki annabi Musa ta yi ba su da yawa. Inna haula ila shirzimatun qalilun. Waɗannan ba su da yawa. Wa innahum lana laghaizun. Kuma da mun sun dame mu. Dan bid'ar kaza su yake jin haushi, dan bid'ar kaza su yake jin haushi, dan bid'ar kaza su yake, kowa sun dama. To da mun shi duk wanda zai ce ai daidai sai ya damu kowa. Ko ka kama suna ko ka kama suna, in dai zaka ce ai daidai to sai ka damu kowa. Da haka dai mu gane maganar a rinka rudan mu da cewa da yawa a'a, hujja ba yawa ba. Wani abu dai daban ba dai wannan maganar ba. Kuma duk da karancin gaskiya Allah ke tare da ita, shi yasa ita take wanzuwa, ita take nasara. Kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Allahumma as-sabiri. Bana an sha maulidi kuma na san duk kun gani. Ni na fahimci abubuwa da yawa a maulidin bana. Idan kuna so in gaya muku su a gurguje. Na fahimci abubuwa. Abu na farko, an samu wani babban alkhairi. 'Yan maulidi sun yi izgili da sunnan manzan Allah, amma abin ya zama alheri. Ana ganewa? 'Yan maulidi sun yi izgili da sunnar annabi. Wai ga wasu 'yan maulidi sun saka hijabi har ƙasa da niƙabi, sannan suna tafiya da nisfu sak, wando iya ƙauri, sannan ga asuwaki ga ƙur'ani. Bi ma'ana 'yan maulidi suna nuna wa duniya cewa kun ga shigar ahlus sunna bayin Allah. Ko ba haka ba, suna gaya wa duniya wane ne mu. Su a wurinsu izgiri suke yi, mu kuma a wurinmu wannan alkhairi ne domin nasara ce. A'a, yanzu idan aka ce ka ba da misalin ɗan maulidi, ai sai ka duba mahaukacin unguwarku ka nuna. Abinda muka ga suna yi kenan a titi, magana ta saboda Allah. Ana ganewa? Su kuma sun yi misalinmu masu asuwaki. Asuwaki sunnar wace ce? Annabi Muhammad. Wando rabin ƙauri sunna wace ce? Annabi Muhammad. Sanya hijabi har ƙasa shi'aru ne nawa na addinin musulunci, wajibi ne daga cikin wajibai. Sanya niƙabi wajibi ne ko sunna ce gwargwadon yadda aka yi saɓani. Wai a haka suka fito maulidin bana, wai suna ce haka 'yan wahabiyya suke. Tabbas mu ne wahabiyya, mu ne masu saka niƙabi, mu ne masu nisfu sak, mu ne masu aswaki, mu ne masu rike Qur'ani. Kai ku ci gaba da yi haka muke, ku ci gaba da gaya wa duniya haka muke. To wannan bayani da na gani sai na ce alhamdulillah. Na fito unguwar mu zan wuce in shigo gari, wasu 'yan maulidi kamar in ɗauke su a mota. Ana ganewa? Malam mata ne za su maulidi, hijabi har ƙasa. Na ce oh, 'yan izala kun yi nasara. 'Yan izala kun yi nasara. Idan ba don zuwan shaggumi ba, wace mace ke sa hijabi kasan nan? Duk da ake sawa, ka tambayi masu shekaru nan wurin. Banda yara, tambayi masu shekaru. Mata a arewa ba zani bane ake yafawa? Ba gyala ake yafawa ba? Zuwan izala ne aka fara sanya hijabi. Yau ga 'yan maulidi kindim kowace da hijabi har ƙasa. Kai malam ana izala dai, ana fada da izala kuma ana izala. Ko ba haka ba? Ana fada da sunna kuma ana sunna. Wani aiki sai sunna. Yanzu su ma 'yan ɗariku sun koma matansu na sa hijabi. Matansu da yawa sun ga an bar su bisa jahilci ba su karatu. Ni fa ko ka sa ni makarantar 'yan izala ko in je da kaina. Dole suka buɗe makarantar mata su ma. Sun ce karatun mata kafirci ne kuma su ma suna yi. Wani faɗan ku daina yi. Mai tarko baya ɗaga mai. Kun gane? Yawwa, yanzu da an ga mata da hijabi har ƙasa, don Allah su wane ne? Ɗan izala ne. Kuna da karatun? Ai bana na bibi maulidin bana. A shi yasa kaga ban yi magana ba har yanzu don ina tara bayanai. Har yanzu ban yi magana ba. Sannan kuma na kalli a maulidin bana malam na ga rawa asharalle. Yadda ka san ɗan asharalle yake rawa a maulidin bana haka aka yi. Na ga tsohuwa na rawan asharalle, na ga tsoho na rawan asharalle, na ga matashi na rawa, wai duka wannan da sunan son annabi. Allah ya yi gaskiya, ya ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Ba mu koya wa annabi waka ba, ba mu koya masa kiɗa ba,
kiɗa da waƙa ba su dace da annabi ba. In huwa illa zikirun wa qur'anun mubin. Annabi qur'ani yake karantawa sai su dame mu wai kuwa kuna musabaka. To ya ce in huwa illa zikirun. Ko ba ka ba? Qur'ani kuma kitabun ne anzalallahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Al-Qur'ani kenan. Don haka me laifin wanda ya harka Qur'ani? To dai mun ga rawa asharar labana. Maulidin bana rawan asharalle. Duk da cewa akwai masu yin maulidi irin na da, mun gaya muku ciki aka haife mu, don ba za mu zo mu ce ba ciki aka haife mu ba. A ciki aka haife mu tsundum, kuma duk lokacin maulidi za a min ɗinki, za a ba abinci mai daɗi. Wallahi haka ake yi. Kuma za a kwana karatun Alƙur'ani, za a kwana zikiri. Kuma lokacin ana yin guda ɗaya ne tak. Mata wurinsu daban, cikin gida maza wurinsu daban. Amma yanzu mata ne zuku-zuku. Ko ba ka gane ba, kitin mata ne baligai suna fasikanci akan hanya suna istanci. Dr. Idris Abdulaziz dutsen tanshi, in dai wannan magana da ya faɗa wannan iskancin da ake shine maulidi, to gaskiyarsa ne maulidi iskanci ne, kuma gaskiya ya faɗa mai yin shi ɗan iskan ne, wallahi gaskiya ya faɗa. In dai wannan abin da muka gani na rawa asharalle, in dai shine ma'anan maulidi, kuma malaman ba su fito sun ce wannan ba maulidi ba ne, shine maulidin, to wannan abin iskanci ne, ba son annabi ba ne. Ba son annabi ba ne. Don haka Dr. Idris gaskiya ya faɗa, wallahi gaskiya ya faɗa. A ce mata su fito titi suna iskancin banza da sunan son annabi, ana wulaƙanci a kan hanya, ana yin hali irin na rashin mutunci da sunan ana son annabi. Haka ake son annabi, haka ne son annabi. Amma akwai bayin Allah da suke yin maulidi, muna ganewa? Na'am. Akwai bayin Allah da suke yin maulidi na karatun Alƙur'ani, muna ganewa? Su kwana karatun Ƙur'ani, waɗannan ba iskanci suke yi ba, Ƙur'ani suke karantawa. Ko da ba mu yadda da maulidin ba, mun yadda da karatunsu na Ƙur'ani. Kuma muna sa rai Allah ya ba su ladar karatun Ƙur'anin su, sannan kuma wannan abu da suka yi na bid'a shi kuma Allah ya san yadda zai yi da su. Wannan haka muke mu. Jama'a muna ganewa, wanda ya zo yana maulidi ya kwana zikiri, wannan ba iskanci yake yi ba, zikiri yake yi. Muna ganewa, kuma zikirin ko da bai yi shi akan ka'idar sunna ba, amma dai zikiri yake yi. Ba ma kwatanta wanda ya kwana karanta Qur'ani da wanda ya kwana zikiri da wanda ya tafi kan titi ana rawa, mace namiji na mata me ake cewa yana bibiyar ta haka, ana koya wa yara iskanci. To in dai wannan ne maulidi to iskanci ne. Don haka ya rage ga malamansu su tantance wannan iskancin ne maulidin ko ko wancan, kuma wa zai hana wa'annan? Mu ɗan izala da ba mu yarda da ku duka ba, ko ko ku za ku hana wannan, ku tabbatar da wannan ko da a bid'ar. Muna jiran ku. Zagi kuma ai mun saba, komai da martani ma ba mu yi. To duk mun gani bana an sha rawa ashar, kai ka san wannan abun bai da bambanci da rawa asharalle. Idan kuna so a zubo muku bidiyoyi ku gani, ko da yake ba yanzu kowa ya gani, abin ma duk ba koyi yake ba. To kaji, kawai abin da ake so da ahlus sunna mu sani cewa maulidi ba alama ce da ke nuna son annabi ko kin annabi ba. Domin aka ce maulidi ne son annabi, kenan wanda baya maulidi bai son annabi, wannan magana ƙarya ce. Kai tsaye, wanda baya maulidi bai son annabi, ba haka bane. Ashe da Abubakar bai san annabi, da Umar bai san annabi, kai da Fatimatu Zahra kenan ba ta san annabi, duk ba su maulidi ba. Sai da aka samu wani ɗan shi'a a gwamnatin Fatimiyya, shi ba Fatimiyya za a bawa ne na ƙarya, shi ne kawai ya ga ya kamata ya ƙirƙiro muku wannan bid'a, amma bai da asali. Ko da yake wani ya ce wai annabi ya yi maulidi, aka ce yaya annabi ya maulidi, wai ya yi azumin litinin. To kai ma ka yi azumin litinin mana, sai mu haɗe da kai a irin wannan maulidin, amma bai yi haka ba. Ahlus sunna, ku mai da hankali wurin karantar da mutane, waccan hayaniyar ku bata, kawai ku mai da hankali wurin nuna mutane addini. Amma wallahi wannan fasikancin da ake a bayyane ba za mu yarda da shi ba. Ana ganewa? Kuma dole a yi magana kai, ni ban so ne magana kan shi ba, amma abin da ake ya wuce makiɗi da rawa. Abin duk shekara ana zuwa da salo. Ai kun taba ganin lokacin da aka ce ga nigogin manzo Allah, duk bai ba, ga ka duk an yi.
wata magana ma kafirci ce ba ta faɗo. Ka rasa wanda za ka jingina wa annabi sai mutumin banza, ka jingina wa annabi, ka jingina wa babanka mana, ba ta ba, ka ce ga nigan babanka, wannan da kuka gani nigan babanmu ne, ka gani, amma ka ɗauko mutum ka jingina wa annabi shi. Annabi baya alfahari da irin wannan ranar lahira. Wannan ita ce gaskiya, sai dai ba daɗi. Kaji, wanda ya keta haddin addini wallahi dole sai mun yi magana kan shi. Allah, duk da ana ragawa amma dai wannan keta haddin addini.